Abubuwa 6 da budurwa ba ta yi wa kowa sai saurayi wanda take matukar so da gaske har cikin zuciyarta. In har budurwarka tana yi ma wa'annan abubuwan to alama ce na tabbas tana son ka da gaske har cikin zuciyarta. In ku har ba ta yi ma to maganar gaskiya abokina ba kai bane. Domin furta kalmar ina son ka ina kaunar ka ƙarya ce da baki zai iya furtawa a kowanne lokaci a kuma kowanne yanayi. Amma nuna wa koyin abubuwan nan ba abu ne da baki zai iya ƙarya a kansu ba. Hasali ma muna iya yin su ne kawai yayin da muke matukar son mutum da gaske har cikin zuciyarmu. Wayannan abubuwan bincike ne da karatun nazarin rayuwar dan adam da za ku sani a cikin bidiyon nan. Na 6, kokarin ta ga ta burge ka ta hanyar yin wasu abubuwan da kuma nuna kana burge ta ba tare da sa maka damuwar sai kai wasu abubuwan ba domin ka burge ta din. Na 5, yin shagwaba da yin abubuwa kamar karamar yarinya a sanda take tare da kai. Wani bincike ya nuna kaso 80 cikin 100 na matan duniya suna yin abubuwa kamar ƙananan yara komai yawan shekarunsu a sanda suke tare da namijin da suke so har cikin zuciyarsu. Hakan yasa ya zama babbar alama ta gane macen da ke son ka da gaske domin da yawansu ba san ma suna yi ba. Na 4, nuna ka a social media da wajen ƙawayenta. Ma'ana ba ta jin kunya ko takaicin nuna ka ga duniya a matsayin sahibinta. Wannan babbar alama ce da ke nuna tana alfahari da kai. Alfahari kuma yana daga cikin alamu na so kuma yana daga cikin alamu na ƙauna. Kuna tare da mu kawo yanzu. Dan Allah me zai hana ku yi mana like da subscribe a yanzu? Mun gode mun san za ku yi. Mu kuma mun yi alƙawarin kawo muku bidiyoyi da su amfanar da ku duk ranar Juma'a insha Allah. Na 3, nuna maka kula irin na mahaifiya. Mun san yadda kula irin na mahaifiya yake kuma mun san ba wanda ya sai iya takara da ita akan haka. Amma ka yarda da ni in na ce mace da take son ka da gaske har cikin zuciyarta tana biye da ita a baya domin zuciyar mata gare su gaba ɗaya kuma son su ma na gaskiya ne. Zaka ga tana ma faɗa yayin da kai wani abu da take tunanin ba daidai bane. Tana kuma tunatar da kai akan muhimman abubuwa wanda suka shafi rayuwarka. Na 2, gaya maka sirrikanta da kuma sababbin abubuwa da suke faruwa a rayuwarta. Ma'ana saka a cikin jerin mutanen da take neman shawararsu da gaya musu abubuwa kafin ta aiwatar. Sannan kuma da ƙoƙarin baka shawara akan al'amuranka. Na ƙarshe, abubuwa 5 muka dunkule a matsayin na 1 wanda kowanne zai iya zaman kansa. Su ne girmama ra'ayinka, baka goyon baya, san abin da kake so, sanin abubuwan da suke gudana a rayuwarka. Da tunanin tsara rayuwarta don kasancewa da kai har abada. A cikin abubuwan nan 6 wanne ka fi gamsuwa da shi? Guda nawa budurwarka take nuna maka? Wanne kake tunanin mun yi kuskure akai ko mun manta? Rubuta mana a comment section za mu duba. Amma a yanzu me zai hana ka yi share din bidiyon nan ga budurwarka in har tana yi ma abubuwan nan? Na tabbata za ta yi farin ciki na kasan san da take maka na gaskiya ne. Ƙarshe muna son mu yi bayanin cewa wasu matan za su yi ƙarya akan wasu daga cikin abubuwan nan, amma duk macen da ba san ka take da gaske ba to tabbas ba za ta yi ƙarya akan ko rabin abubuwan nan ba. Ku yi mana like da subscribe in ba ku riga kun yi ba. Hakan zai taimaka mutane da yawa su ga bidiyon. Mun gode, bisala. Sabon bidiyon yana nan zuwa ranar Juma'a mai zuwa.